ta 'yan daba ce. Shin a wannan fim ɗin a ɗan daba ka fito ko kuwa? To daga baya ne na shiga wannan bangaren. A wani fim ɗin? Shi ne a gidan Zinat. Shi ne bayani sai ka ce an san fuskata a gidan Zinat. A fim ɗin Zinat. A wani suna? Suna Rana Jim. Da kyau. Cika aiki. Da kyau. Dan Allah dan Annabi ka taɓa shan wiwi a gaske? Ina gani ko shisha ban taɓa sha ba. Au ka san ma shisha kenan? To ai zan san shisha mana tun da gaye ne ni kuma ina tare da masu shanta. Mata? Da maza. A'a, ajiye maza a gefe. Mata, kana haɗuwa da mata wanda suke shan shisha? Da yawa ma. Gidansu kake zuwa ko gidanka suke zuwa? Subhanallah, me ne kana gidansu? Ai tambaya ne maka. To ba gidansu nake zuwa ba. Okay, gidanka suke zuwa. A ina ka gan suke shan shisha? Gaskiya tambayar ta kamar tana so ta min tsauri. Sai ka rikita ni in zo na bada amsar da ba ma haka take ba. Ka tabbatar ka shaida mata suna shan shisha. A ina ka gan su suna sha? Zaka iya akwai irin wuri mahaɗa wanda zaka ga gurin da ake buga ball haka, kuma irin su Ahmad Musa, irin su Rantiya da waya da sauransu. So duk aiki yakan iya kai mu wannan gurin. To zaka ga a cikin mu ma akwai wanda ba ka rasa masu sha ba. So kaga dan ka haɗu da su ba za ka ce wani abu ba ko ba haka ba, ni dai amma ba na sha. Dan Allah me ya baka ra'ayi ka shiga harkar fim? Gaskiya abin da ya ja hankali na da ba fim nake so ne ba, ni dai asali na ɗan rawa ne. Dan gala? Ba ɗan gala ba, ɗan rawa amma a cikin album ɗin waƙoƙi da kuma fina-finai. Dan ina ɗaya daga cikin manyan yaran Adam ya zango. In ka kalli sun ce kai ɗan background ne. Yawwa, to ka ji ɓangare na kenan. Za ku tsaya a bayan acto, shi kuma da yarinya suna gaba suna yin rawa. Ba fa girgiza suke ba, rawa ake kawai normal. Kamar ya za ka iya ɗan kwatanta mana? To misali, irin yadda ake step muka zo za a haɗu a yi wa irin ɗan lankwashe-lankwashe hakan nan haka. Zo dai ba su nama duka ba dai, ka dai ɗauki me nake nufi. Yau. Mata da maza? Ai waka ba a yin ta namiji shi kaɗai, dole da mace. Aha, ba ɗan mara har ya mutu ai shi kaɗai yake waka. Nan ai a lokacin farin gida kenan, lokacin da kenan. Amma mu a yanzu a lokacin mu dole sai da mace. Domin mace ita ce gishirin aiki. An babu ita ma babu aiki. To dan Allah me ya baka ra'ayi ka shiga harkar fim? Abin da ya ja hankali na ina so na shiga harkar fim ba don komai ba. Kawai ni ina so yau a ce ni ma gani a wani bangare a Kano ni ma na bada gudunmuwa wacce zan faɗakar a ce na fito a wani karakta wanda yake ko a harkar daban abin da wasu suke yi wanda bai dace ba, da wanda kuma suke yi wanda zai faɗakar ya amfanar da mutane, to a ce ni ma da hannuna a bada wannan gudunmawar da amfani wanda mutane za su amfana, ni ma ina cikin irin wannan. Kana da aure? Ba ni da aure. Shekarar ka nawa? To shekaru na dai na kai irin shekara 28 zuwa da 9. Ni ma 30. To a harkar kai 30 ba. A harkar fina-finai wace ce budurwarka? A Kano ba ni da budurwa gaskiya. Tsakaninka da Allah. Ai ka riga ka ce wace ce budurwa. An kuma kuma zan sanar da sai a waje? Me haɗe da Aisha Kamshi? Aisha Kamshi. Wannan wata baiwa Allah ce mutuniyar kirki. Wacce take da matukar muhimmanci a wurina. Ba don komai ba saboda mun yi zaman mutunci da ita. A ina gida ɗaya? Ba gida ɗaya ba. A masana'antar da muke ciki. Domin tana cikin wannan shahararren fim ɗin da nake gaya muku mai suna Gidan Zinat, kuma ta taka rawar gani. Ta yi abin da ya kamata. Fim ɗin da yake ciki ita ma tana ciki kuma tare suke tafiya tare suke zuwa. To akwai kushin maka. Ai shi gaskiya akwai. In ba ta ci darajar ka ba za ka ci darajar ta. Haka ne. Me sirrin? Ai ka san cewa an ce dama mutum ba za ka tashi ba sai da kafa sai ka dafa kafar wani. To shin producer ko director in zai kira ka aikin kuma ita ma ya kira ta, wa yake fara kira? Wannan ba zan iya sanin wa ya fara kira ba. Ni dai abin da na sani na san an kira ni na zo aiki. Kuma aiki ya haɗa mu da ita, za mu haɗu mu je aikin ne. Da Allah a jarumai mata a Kano wacce ce ta burge ka? To gaskiya jarumar da ta burge ni mata biyu ne. A ciki akwai Fati. Fati wace Fati? Fati. Akwai Fati da yawa. Akwai Fati na Ladidi. Yana ta fito a Zinat din a Gidan Zinat. Sannan sai ta biyunta akwai Asabe Madaki. Domin wanne da kasan yar uwa haka take a gurina. A fitattu fa manya. Manyan jarumai. Gaskiya ce ta burge ka guda ɗaya kawai. Gaskiya Nafisa ce. Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi.
yanzu in ta ce ka fito ka aure ta tana so ta zauna da kai kuraya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yarda? Zan yadda. Za ka yarda? Zan yadda. Za fa ta ji fa. Ai dan ta jin na faɗa zan iya yadda na aure ta. Saboda na san wace ita mutum ne ke yi. Kana da gida? Ina da fili dai har guda biyu amma ba ni da gida ɗungurungun a ce na wani. Kana da mota? Ba ni da mota, ina da mashin. Wato in kun yi aure a mashin za ka rika ɗaukar ta kenan kuna yawo. Abin da Allah ya hore mu kenan. Wata ran sai labari. Ko kuma ka zama mijin hajiya tun da ita tana da mota. Ko ka rinka zama direban ta duk inda za ta je ka kai ta. To shi in ka aure ta za ka bar ta ci gaba da harkar fina-finanta ko kuma a'a shi kenan ya kare. Babu wata jaruma a Kano wanda za ce tana da aure kuma tana yin. Ana abin ya danganta. Kaga akwai wani malam tsalaha munafikin nan na daɗin kowa. Yes. Ya taɓa faɗa min cewa fim ɗin da suke na daɗin kowa akwai yarinya mai aure, akwai uwar yarinya mai aure. Akwai. Asali ma mazajensu ne suke kawo su location. Sai ya haka fim ɗin wani sa'in ma suna biyu za su ce kai in kun gama kawai kya taho. Akwai mata biyu, ɗaya yarinya ce, ɗaya kuma babba ce mai aure. Da mata biyu masu aure. Ni dai gaskiya ba ni da ra'ayin da za ce mata na za ta yi kyau dai tana na riga na aure. To shi kenan ba damuwa. To Sallallahu alaihi wasallam. ya faɗi ra'ayi.